gidan kalla? Lafiya na ganku haka da akuyoyi ga mutum ka kamo ga Malam Audu da ɗanshi me ya faru? Ranka ya daɗe ba lafiya wallahi. Wannan da kake gani kasur gumu ɓarawo ne. Mun kama shi ya sata wa Malam Audu akuyoyi har guda 3 ga su kuma. Akuyoyi har 3? Malima, ka ji ba daina mana shigantakan nan ba. Faɗa mana hukuncin da ya kamata a mai Malam Liman. A ranka ya daɗe ƙarya ne. Wallahi tallahi ni ba akuya 3 na sata ba. Ya zaka ce mana ba akuya 3 ka sata ba bayan da akuyoyi 3 muna gani ya zaka rena mana hankali da fada. Yanzu ranka ya daɗe. Dan Allah dan Annabi da tambaye ka. Yanzu a misali ranka ya daɗe ko kai ne kaga an saci uwarka. Zaka bi ta ko ba zaka bi ta ba? Ya subhanallahi. Ranka ya daɗe ka zaga a garin nan? Dole sai an ɗau hukunci a kanka. Lalle kai na abin naka azimin ne. Hai! Ga sata ga zagi mai gari? Wannan rashin kunya da mai te kama. Yana zan baka da mutunci, yanzu har ma na ta komar gida na za ka zo ka zage ni. Wannan ra'ayi na mara za mu dace, yalla mai kana ji. Wallahi mai kana ji, wani aure kana ji yaron da ya zo ya zage ni ya ciwo mutunci a gaban mutane. Na kana da, ni sa abin da za a yi. Yaron nan, ka ɗauke shi, ku je ku kai shi bursuna a gidan yari. Wata 3 bayan wata 3 a dawa ci gaba da shara. Mana Audu ɗauka ku je gida. Allah ya saka kari da kai yaron nan. Yau ba da a zage ni tun lokacin kaka na Audu gwanin jaki lokacin da nake zuwa gona. Tashi mutum. Yau idan na fara duka ranka na ko dinga duka. Yanzu an adalci ya ranka.